Yawwa uwar gida kin kawo wannan mu. Yawwa uwar gida. Ana hutawa? Kai, wani mutum na can gaba ɗaya da sun wani kwakwata wani ce kawai ga yin dawo gida. Ana dawo ma ɗan yi fiye ma a ce gida. Kai, gaskiya ne. Ke ma da kwanan sha ina sha ke ma kina sha kin ga? A'a ya haka mana. Uwar gida. Rabin jikina. Mai gida. Uwar gida ba za ki jin in gaya maki. Wallahi inda ce a inda ya shigo da sai sun bauta miki. Allah ko saboda kyau na ku. A'a wallahi. Ai saboda kina kama da saniya. Kan bala'i, ni ne nake kama saniya? Ka amma wannan ka raina min hankali. Ai kuma da kun ya kare a gidan mu. Uwar gida. Haba uwar gida. Wai me ma kai ne ma na irin wannan masu kuɗin baki na. Ni nake gaya ma wannan yace kama da saniya. Da akwai ma da kun ya kare. Ka tuno maka. Haba uwar gida. Dan Allah ki hakuri uwar gida. Haba.